أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka ta Magunguna a Musulunci TV, tare da ni Naziru Muhammad Baska. Insha Allah, abin da za mu yi magana a kai da ikon Allah shine abin da ya addabi wasu daga cikin al'umma, maza da mata, alabashi ma mata har ma da mazan. Insha Allah, abin da yake za mu yi magana a kai shine abin da ya shafi matsala na tumbi, yanda za a rage tumbi da ikon Allah, ko kuma wanda ƙiba ya mishi yawa ko ya mata yawa take so ta rage. Insha Allah, akan wannan matsala za a samu waɗannan abubuwa kamar haka. Haɗi na farko, za a sami ainihin man habbatis sauda. In aka samu man habbatis sauda, sai a samu man albasa. In aka samu man albasa, sai kuma a samu man jirjir. In aka samu man jirjir, sai a samu man danya. Waɗannan mayuka guda huɗu su za a samo su. In aka samo su, sai a haɗa su da zuma. Aka haɗa su da zuma, sai a ringa ainihin sha sau 3 a rana. A sha da safe, a sha da rana, a sha da daddare. Insha Allah, yana da tasiri sosai wajen ainihin rage tumbi ga wanda tumbi yake damun ta ko yake damun shi. Insha Allah, za a ringa ainihin shan kamar cokali 2 ko cokali 3 sau 3 a rana. Insha Allah. Haka haɗi na biyu, za a ainihin samo garin hulba. In aka samo garin hulba, sai a samo ganyen na'ana. Aka samo ganyen na'ana, sai a samo kanunfari. In aka samo kanunfari, sannan kuma sai a samu zuma. In aka samo zuma, sai a samu ainihin farin kwalli. In an samu farin kwalli, sai kuma a samo lemon tsami. In aka samo lemon tsami, sannan sai a samo man na'ana. Waɗannan abubuwa za a samo. In aka samo su, bi ma'ana za a ɗibi wasu daga ciki kenan. In aka ainihin za a haɗa su a tafasa. In aka tafasa, amma shi banda shi farin kwalli ɗin, kuma ainihin banda ainihin lemon tsami. Idan wanda yake fama da matsala ne na ƙiba, shi ne zai saka har da lemon tsami. Idan aka haɗa su banda farin kwalli, za a tafasa. In aka tafasa su, idan ainihin ya yi kamar minti biyu, sai a ainihin saka wannan farin kwalli ɗin a ciki. In ya yi minti 5, sai a cire shi. Bayan an tafasa, za a saka wannan farin kwallin. In ya yi minti 5 a ciki, sai a cire shi. In aka cire shi, sai a sanya zuma. Aka sanya zuma, to ana sha, yana da tasiri sosai wajen ainihin rage tumbi. Idan kuma ainihin mutum ƙiba yake so ainihin ya rage, shi ne sai ya sanya lemon tsami a ciki ɗin wannan haɗin. In aka sanya lemon tsami, to yana da tasiri sosai. Wannan haɗin an haɗa shi yana rage tumbi kuma yana rage ƙiba da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala, akan wannan matsala na ainihin wanda ke fama da matsala na ainihin tumbi ko ƙiba. Haɗi na gaba har yau akan abin da ya shafi wannan matsala na ainihin rage tumbi ko kuma ainihin rage ƙiba, za a samu waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, za a samu tsamiya guda 5. Za a samo tsamiya guda 5, sannan sai a samu ganyen gwaiba guda 20. Aka samo ganyen gwaiba guda 20, sai a samo zanjabil manya, bi ma'ana ɗanyen citta manya-manya guda 2. Sannan sai a ainihin samo lemon tsami manya guda 3. In aka samo lemon tsami manya guda 3, sai kuma a samo kurkum, shine turmeric, da za a samo guda 1. In aka samo turmeric guda 1, sannan sai zuma. In aka samo zuma, sai a ainihin wanke wannan ganyen gwaiba ɗin da gishiri. In aka wanke shi, ita kuma cittar sai a ainihin yi blending ɗinta, a jajjaga ta kenan. Sannan sai a ainihin wanke lemon tsami, a yayyanka shi, a matse. In aka ainihin matse ruwan shi, sai a haɗa su, sai a tafasa. In aka tafasa, sai a tace. Idan aka tace, idan ya huce, sai a ainihin wannan tsamiyan ita kuma za a jiƙa ta daban, sai a murje ta a ciki. Ko kuma in an haɗa ta a cikin dahuwan maganin, sai a murje ta a ciki. In aka murje, sai a haɗa da ruwan ainihin wannan maganin da aka tafasa, sai a ringa sha. Shi ma yana da tasiri sosai wajen ainihin rage ƙiba ko rage tumbi. Insha Allah.
har yau akan wannan matsala na ainihin rage ƙiba ko tumbi, za a ainihin samu abin da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne za a samo sanamaki. In aka samo sanamaki ana amfani da shi ana sha safe da rana da daddare, yana da tasiri sosai wajen ainihin rage ƙiba ko rage jiki ko kuma rage tumbi ɗin insha Allah, kamar yadda matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Nana Aisha ta yi ƙiba ta yi jiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yana son ta rage wannan ƙiba ɗin, sai ta yi amfani da sanamaki. Saboda haka insha Allah za a yi amfani da ainihin sanamaki a ringa shan shi ko sau ɗaya a rana ko kuma a ringa sha ainihin sau biyu ko sau uku, safe rana dare. Sai dai kar a ringa ainihin sa shi da yawa don yana da tasiri sosai da sosai insha Allah. Har yanzu akan wannan matsala, haɗi na gaba akan abin da ya shafi rage ƙiba ko tumbi, na daga ciki ana so mutum ya ringa ainihin shan ruwan zafi da daddare, haka da safe kafin ya ci komai ya sha ruwan zafi, da daddare kafin ya kwanta shi ma ya ringa shan ruwan zafi. Babu laifi a ainihin matsa lemun tsami ma a ciki, yana da tasiri sosai wajen ainihin rage ƙiba ko tumbi insha Allah. Sannan kuma dole mai wannan matsala zai ainihin guji cin abinci ya kwanta. Da zarar mutum ya ci abinci ya kwanta to zai sa shi ya yi tumbi. Sannan kuma rashin motsa jiki shi ma yana kawo wannan matsala. Mutum ya ainihin juri ba motsa jiki shi ma yana kawo wannan matsala insha Allah, da fatan za a kiyaye. Sannan matsala na gaba, abin da yake kawo wannan matsala shi ne ainihin cin abu, misali abin da yake mai kitse, mai maiƙo sosai, mutum kuma ya sha ruwan sanyi, shi ma yana da tasiri sosai wajen ainihin sa mutum ya yi tumbi. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ainihin yaye dukkanin cututtukan da suke damun mu, marasa lafiya na gida da na asibiti, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ka ƙara mana lafiya mai amfani, ka ba mu ikon yin aikin da kake so kai da shi da ita. Muna muku albishir da ku danna mana ainihin subscribe a cikin wannan tasha, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yanda da zarar mun ɗora sabon shiri ya iso zuwa gare ku. Ku ci gaba da kasancewa da mu don kawo muku magunguna akan cututtukan da suke damun mu yau da kullum. Naku mai magana Naziru Muhammad daga wannan tasha tamu mai albarka, Magunguna Musulunci TV. Mun gode da kallon mu da sauraron mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.